Shege banza dan kauye har yaushe ma ka waye ka taba audio kai waye. Wa alaikum salam. Yan mata ya gari. Ashe yau kin fito da wuri baki tsayin kwalliyar naki bari daga shi nan ma na ga kin kyau. Kin san menene? Tunani baki ga nazo da wuri ba yau da yamma ma nazo. Ai tunanin ki ne ya takura mun. Naga kai gaskiya ba zan iya juro zuwa ba sai na ganki saboda kin san ni fa a soyayyar ki fa ni da uban kowa ma zan iya karawa ba wannan yayan nake na cika baki ba wai shi jarumi kai shi din banza mu san da muka je muka yi abubuwan mu ma shi ya isa ya da kanshi da mu ai kiran shi nake yazo ai zan nuna miki ni jarumi ne in dai a soyayyar ki ne a to akan ki ni me ba zan iya yi ba ai ni akan ki zan iya fada da zaki ba ke ni zan iya fada da soja ba ko ina aje da ni baki san ni jarumi ba ne ai ba wasa ne akan soyayyar ki ba abinda ba zan iya faɗa da zaki zan ke wannan yayin naki ko shi yana ganin kamar shi wani maraji ne to mu san da muka yi kin ji mu barki dinga miki sojoji ma tsoron mu suke shi duk banza shi dun wafi mun je Lagos cikin yan daba mun yi shi dun banza wai ki kwantar da hankalinki ki bar wani damuwa fa ai in dai kina tare da ni kina tare da jarumi ka gama don uwarka ai kin gane ai raga miki yayin nan naki mutumin kirki ne Allah wallahi yana da mutunci ne. Je gida ina faɗa masa gaskiya ne ko ba haka ba.